hajiya. A'a me zai hana? Kai ce ƴan ƙauyen mu da shi ne. Wai hajiya. Hajiya. Alhaji. Taimako hajiya. Zai hece ni. La ilaha illallah la. Alhaji. Alhaji. Ta ci kai fashin. Ya kare ni ma hajiya a tallafa min. Ba ita nan. Agaji. Ya ba ka ba yo wani ba ka ita ba ka mu kai. La haula wala. Jama'a. Alhaji dan girman Allah kai hawo. Ki kyale Dan Allah kai hawo. Ki kyale nan kanta. Wannan yarinyar ne za ta zuba wa mutunci da daraja ta da mutunci na a cikin garin nan. Kowa ya san a cikin garin nan da arziki na. Me Allah bai mun ba? In mutum bai gode wa Allah ba, da sauri zai gode wa azabarsa a cikin garin nan. Na Hajiya. To me aka yi maka alhaji? Wai a ce wannan yarinya wai ne mafarki? Wai ne mata ciki?